Kannywood 24 News danna subscribe. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci a cikin wannan tasha tamu mai suna Kannywood 24 News. Wata sabuwa kuma inji ɗan caca, tsohon mijin tauraruwar fina-finan Hausa Malika ya ce aurensu fa bai mutu ba. A makon da ya gabata ne muka samo muku labarin ƙishin-ƙishin ɗin mutuwar auren tsohuwar tauraruwar fina-finan Hausa Maryam Muhammad, wadda aka fi sani da Maryam Malika. Sai dai a wata hira da mijin Maryam ɗin Umar Muhammad ya yi da mu ta waya, ya tabbatar mana da cewa har yanzu aurensu bai mutu ba. Umar, wanda a cikin fushi ya ce don kawai ta hau Instagram shine za a ce aurenmu ya mutu, to kwata-kwata babu wannan labarin. Mun gode, sai kuma wani karon za mu zo muku da ci gaban wannan hira da muka yi.